Albishirinku Kanawan Dabo, ƙungiyar 'yan kasuwa mata na Arewa tare da haɗin gwiwar AS Media sun shirya muku wani gagarumin shagalin bikin ƙaramar sallah da ba a taɓa yin irinsa ba, tare da baje kolin kayayyaki wanda za a yi a Fela Event Center da ke lamba 7 kan titin Audu Bako. Manyan jaruman masana'antar fim ta Kannywood su ne za su taya gwangwajewa daga 1 ga sallah har zuwa 7 ga sallah. Sunana Dadi Hikima Inkiya Abale Sanda. Ranar 3 ga sallah, ranar hawan Nasarawa, za mu gudanar da wasan sallah a nan Fela Event Center da ke kan titin Magon Audu Bako inda Rabbana Bawala. Sunana Adamu Abdullahi Zango, kamar yadda kuka sani, kuma zan gabatar da wasan sallah Fela Event Center kan titin Audu Bako, ma'ana titin Magon kenan. Ado Isa Gwanja, Hauwa Waraka, Nura M Inuwa. Akwai kayayyakin da yaran ku za su yi wasa kyauta, wani ƙarin abin jin daɗi. Akwai kyaututtuka da manyan kamfanonuwa za su bayar, irin su wayoyin hannu, atamfofi, lesuna, tare da manyan kayayyaki na ban mamaki. Gasa ce za ta kera sa'a. Sannan kamfanin Northern Nigeria Flour Mills Kano, wato kamfanin fulawa mai kwabo, sun ce a gaya muku su ma za su kasance a wurin tare da kayayyakin su. Sannan akwai gwaggwabar garaɓasa da za su yi muku haɗi da kyaututtuka kamar kowace shekara, wajen maza daban, wajen mata daban. A kullum dai za a fara daga karfe 10 na safe zuwa karfe 8 na dare. Kuɗin shiga naira 500 kacal.